Ga masu ziyartar wannan channel na daure a danna mana subscribe, a danna mana alamar ƙarawa domin samun waƙoƙinmu da zarar mun ɗaura. Shagali na aure mun yi baki ɗaya, ga ango amarya sun yi kwalliya. Ranar su ya zo tamkar walƙiya, bautawa Allah sai ku ɗauro niyya. Zuciya ta haske tamkar walƙiya, nazari nake yi zafi da sanyi, sai ku sauke nauyi ban gudun masoyi. Na yi muku tsarraba ango amarya da ku na yi ɗan mara, ku ji ASKD ni ba na jira. Na goda Allah ya yi mini sutura, kai akwan atashi mai zai gagara. Wasu na ta ɗauki an biya sadaki, ba mai kulaki kin kama kanki ke ce akan gaba. Yau ga amarya sai sheki take, ga angon ta gefe shi ma ya dake. Gurbi na zuci koi na ya ciki, ya sanya shadda sai doki yake. Ɗanwa mata maza uku sun agaza, da lakar ku gaza bazance na banza balle a raba. Jin daɗin aure wasu ko sun rasa, babo ya sirri sai dai fallasa. Kazan da ta kwai kyau ta yi kyankyasa, mai abin siyarwa shi za ya kasa. A jikin amarya ba wani na kasa, komai ya kammala sai ku yi hamdala. Yawa ke shagulgula wasu na ta da badala, suke kan gaba. Kake zama amarya mace mai rigima, saki fuska in yayi sallama. Komai da lada ki mai hidima, takunki ɗaiɗai mace mai takama. Ki jikar da kin matsa nazari sai an nitsa, zuci baya kwankwasa an zuba ya fallasa. Banga tamkar ki ba ya haura tsauni ke kai tuba, kai abin ga daidai sara kan gaba. Ki za ya kalla ki mai shagwaba, an yi miki shaida ba kya kakaba. Wasu ko sai dai siɗi an yi musu gargaɗi, shika sai matankaɗi sauti sai dai kiɗi. Ban mun yi ayaba ya zan yi sauri wanda ba gurin zuwa, a garin salati ya zamo garkuwa. Sanadi na ƙauna aka yi shakuwa, ki kula da tsabta kin zamo sabuwa. An gu kyautata mata kada ka biye mata, karkasa ta kuntata adalci kai mata. Halin ka an yaba kai wanga aure yayo armashi, in ki kai yi girki karki manta da shi. Shi ruwa na sanyi zai maganin kishi, ni dai kirana karka zan mai fushi. Daga nan zan tsaya wai na mai tambaya, suna na kujiya ASKD inkiya na Nura M.